kuke ya ansarullah mun yi kiran kurjalillah malam kasim ya yi shahada la ilaha illallah na kuke ya ansarullah mun yi kiran kurjalillah malam kasim ya yi shahada la ilaha illallah kuke ya ansarullah mu ba da jinin mu sabilillah an rike zaki mai shiriya ya'ya na sadu an musu musula mu ba da jini mu yi shahada ya ma ba mu zubar kwalla malam kasim ya dace ya ba da jinin sa sabilillah na kuke ya ansarullah mun yi kiran kurjalillah malam kasim ya yi shahada la ilaha illallah inna tuno da cikin zanzau na kan koka in ta hawaye an harbi idan jikan zahara kwayar ta idan mata tsiyaye sannan suka sa shi cikin kora gashi da tarkon wawaye sannan suka ja sayyid a ƙasa la ilaha illallah Malam Kasim gwarzo ne jarumta san bai ɓoye ba, yana Labanan aka fara kisa, hakan bata sa shi ya zauna ba. Ana ta shirin kashe dan Zahara, ya ce bai kyauti ya zauna ba. Kwalam sai ga shagelle su na tuno da Habiba Karbala. na kuke ya ansarullah mun yi kiran kurjalillah malam kasim ya yi shahada la ilaha illallah hakan aka kwana aka sake yi ne malam kasim bai sare ba a harbi mutum a fashe kansa hakan bai sa yara zana ba shekararsa shida a gidan furzana amma bai farta saranda ba tarbiyyar zagzage ba su gudu a zariya hangar jalillah Ali zaki ga usin zamani shine ya faɗi ya kira baba ya ɗauki wasiya ya bashi ya ce bai yarda ya zauna ba a sa'in soja suna ta kisa a gyalle su ba su bar gumba lalle shekka su muna daban ne tilas ba mu kokawa waila na kuke ya ansarullah mun yi kiran kurjalillah malam kasim ya yi shahada